Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana cikin wannan gidan mai albarka, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Wato sirri na samun kuɗaɗe ya zama dai kuɗi ba zai yanke maka a hannu ba ko yaushe. Wani sirri ne nan mai matuƙar amfani mai kyan gaske, shi nake so in bayar a ‘yan uwa na faɗin duniya baki ɗaya, wanda duk ya ji ya ɗauka ya jarraba domin shi ma ya fa'idantu da wannan sirrin domin a samu sauƙin rayuwa a cikin irin yanayin da ake ciki. Sirri ne mai kyau sosai, sirri ne mai kyau sosai sosai fa, yana da kyau wannan sirrin gaskiya. Haka ake jarraba shi. Wato yadda ake jarraba wannan sirrin, ana samun farin takarda mai kyau. In aka samu farin takarda mai kyau sai a rubuta kursiyu gaba ɗayanta. In ka zo wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Wato wannan hifzuhuma min jaye ɗin nan da huwal aliyyul azim, wannan azimu ɗin nan mi'ara ɗin nan ta ƙarshe. Wannan guda biyun su ake buɗawa. Hifzuhuma ɗin nan za ka rubuta mishi almalu a ciki. Wa huwal aliyyul azimu ɗin nan, wannan azimun nan shi ma za ka rubuta mishi almalu a ciki. Idan ka rubuta almalu to shi kenan sai ka naɗe wannan takardan sai ya zama laya a hannunka. In ya zama laya, za ka samu ƙayan beguwa sai ka samu guntun shi komi ƙanƙantarsa ka sa zai yi, amma ya zama ka saka shi. In ka saka wannan ƙayan beguwan a ciki, komi ƙanƙantarsa in ka samu ka yanka ka saka cikin wannan layin, to sai ka naɗe wannan layin. Bayan ka naɗe wannan layin, to sai ka samu kuma kuɗi ko naira 1000 ko ma 500 ko ma 200 ko naira 100 har abin da ya yo ƙasa, amma ba wanda yake da leda ba. Daga dai kan naira 1000, 500, 200, naira 100 su ne wanda yake ba na leda ba, to da su ake amfani. Sai ka samu guda ɗaya daga ciki, sai ka ɗauki wannan layin sai ka haɗa da wannan kuɗin sai ka naɗe ya zama laya a hannunka. Idan ya zama laya, sai ka samu wato kitsen mahauniya sai ka shafa wa layin. Idan ba ka samu kitsen mahauniya ba, to ba damuwa, za ka samu wani ganye na nan da ake ce ma shashatau. To wannan ganyen shashatau ɗin nan za ka saka shi a ciki. In ka sa kitsen mahauniya zai yi, in ba ka samu kitsen mahauniya ba, ka sa wannan ganyen shashatau ɗin nan sai ka naɗe layin da shi. In ka naɗe layin ya zama kuma wannan ƙayan beguwa ɗin nan ka samu guntunsa komi ƙanƙantarsa ka saka a ciki, to sai ka naɗe. Sai in ka naɗe shi ka samu tsumman mahaukaci kowane iri ne, sai ka ɗaure layin da shi, to sai ka je ka ba da a ɗinka maka, kuma a yi maka laya daidai yadda za ka yi. To sai ka bar layin a aljihunka. Da yardar Allah in ka yi wannan, kuɗi kam ba zai yanke maka ba a hannu. Ko da wane lokaci insha Allahu ta'ala za ka rinƙa samun kuɗi a hannunka, kuma kuɗi ba zai yanke maka ba. Wani ya tafi wani zai zo, wannan kuɗin ya fita hannunka wani zai sake zuwa. Insha Allahu ta'ala wannan sirrin yana da fa'ida, shina da kyau, kuma duk wanda ya jarraba wannan kuɗin insha Allahu ba zai ƙara yankewan kuɗi a hannunsa ba. Da yardar Allah, sirri ne mai fa'ida sosai. Mun ba al'umma shi fi sabilillahi. Duk wanda ya ji ya ɗauka ya jarraba buƙatunsa za su biya. Insha Allah wanda ya yi wannan aikin zai ji daɗi, zai farin ciki. Allah ya sa mu dace.